Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan wannan tasha. A yau za mu ci gaba da kawo muku da shirin da muka saba na wasa kwakwalwa. Don haka yanzu dai kafin cika ku da surutu ga abokin aiki na. Yawa assalamu alaikum rahmatullah. Wato dai a gurguje ne za mu kawo muku tambayoyin da Allah in kun tashi sai ku rubuta mana amsar a karkashin comment din. Yawa to gashi nan zan fara. Yanzu wato dai abin da a labari ya zo, to amma sai ku fahimta sai ku gano amsar sai ku rubuto mana. Wato dai wata ɗaliba ce ta je makaranta, da ta je makaranta ta zauna an dan fara koyar da ita karatu, sai malami ya taso yake tambayar ke baiwa Allah shekarunki nawa? Sai ita wannan baiwa Allah sai ta ce malam gaskiya ni ban san shekaruna ba, amma dai na san shekarun mahaifiyata, ana raba su biyu, to rabin shekarun mahaifiyata shine shekaruna. Sai malami ya ƙara tambayar ta ce to shikenan shekarun mahaifiyarki nawa? Ta ce gaskiya bata sani ba, amma dai ta san babanta ya bawa mahaifiyarta shekara 5 a duniya. Ya ce to shikenan, to yanzu shekarun mahaifinki nawa? Ta ce gaskiya bata sani ba, amma dai ta san da shekarun babanta da na babarta da nata ana cure su waje daya shekara 100 ne. Yawa da fatan an gane wannan tambayar, muna jiran amsa. Wato dai muna jiran amsoshinku ta comment. Abinda muke so ku mana shine me ku bambance mana shekarun yarinyar nawa, na mahaifiyarta nawa, na babanta nawa. Sai ku turo mana amsoshinku a comment. Mun gode, ku ci gaba da sauraron mu.